Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuma din Nigerian cikakke, din Nigerian na asali ya san ko ina ne asalinsu. Asalin ka ai ba bace yake ba. Kuma ka bar gudun lokacin da kuka kama Baba Alfa kuka tura shi, uwar shi ta Niger ce, cikin Niger aka haife shi. Ya aka yi ba ku hito lokacin nan kuka yi zanga-zanga ba. Kuma mu kullum muna goyo bayan Mali. Saboda Mali ‘yan uwanmu ne, yadda kuka ga Nigeria take ‘yan uwanmu su ma ‘yan uwanmu ne. Mu Nigeria muna iya ba da jininmu. Duk shegen da zai ce za a zuwa ya je ya takura mu Mali, wallahi in suka kira mu za mu jiya mu kama musu. Saboda bisa gaskiya ne suke, sun ce ba za su bin ƙarya ba za su bin zalunci ba, ƙasarsu suke so. Ku so ƙasar ku gani in ba a so ku ba. Duk zaluncin ga da kuka zo aka ɗora ku ta ƙarya, ku so ‘yan ƙasa ku gani in ba a bi ku ba. Mai kuna zaluntar mutane, kuna wulakanta mutane, kuna kashe wanda kuke so, kuna wulakanta ku duk wanda ba biye ku ba zayi ba mutum bane. In dai mutum ba dan tarayya bane, to ba mutum bane, ku ne mutane. Ku ne Allah yayi, ku kuke ganin ku kuke Allah yake so. Ku bar banna ku gani in a hito ayi magana gari ku. Kuma ko gobe muna son Mali. Ko gobe muna son Mali. Kuma wallahi lokacin ku yana zuwa, wallahi Allah na rantse da Allah lokacin ku yana zuwa, wallahi tanadi ne Allah yake muku. Ku bar ganin kuna abin da kuka ga dama. Ina Fir'auna, ina shugabanni azzalimai, wannan wuri da kuke shugaba nawa yazo na ya bar shi. To wallahi ku bi duniya a hankali. Wallahi tanadi ne Allah yake muku, wallahi Allah. In lokacin ku yazo wallahi babu wani tsimi ba dubara. Rana ɗaya Allah zai ci kun faini ku gaba ɗaya ya gama da ku. Kuna kallo da ku da magoya ba ana muku daurin hufun goro bayan da za ku yi. Kuma duk mutum duk inda ka cutar da kai da zaluncin da kuka yi, ku bar ganin kuna kiyoki, wallahi duk inda ka tai sai an maido ka. Duk inda ka tai ba war gine-ginen gidaje can cikin wasu ƙasashe. Kuna ɓoyewa in an kore kuma ku je can wurin, to wallahi duk inda ka je in dai bature ne shi zai ce aka zo ga dukiyar da ka sato, ga gidajen da ka gina, ga arzikin da na ƙasa da ka sato, arzikin ƙasar mutane ga sunan ku zo gashi. Ba bature ba, muna nan da ku in dai da ran da lahiya, rana tsaka in Allah yarda za su kwankwale ku su maku tsutsa dan kwallon mangwaro su yi waci da ku insha Allah rabbi. Assalamu alaikum, fatan alkhairi zuwa gare ku da fatan kun tashi lafiya. Ko in ce an wani lafiya. Dangance da abin da ya shafi kasar Mali da wannan cece kucen da ake yi. Wasu suna ganin wai Prime Minister na kasar Mali bai kyauta ba. Yayi daidai. Magana da ya zo ya yi daidai. Tun da kasar Mali aka yi juyin mulki, shugaban kasar mai ke caccaka kasar Mali bai bari ba. Ai shi ya jawo su mai da mishi martani. Dan mi a lokacin da kowane lokaci idan duk in za a yi taro sai shugaban kasar mu ya caccake kasar Mali, ina ruwanka da kasar wasu. Kasar Mali ya kamata mu rike su a matsayin ƴan uwa. Mu rike su a matsayin ƴan uwan mu, makwabtan mu ne. Matsalar da ta shahe mu ta shahe su, matsalar da ta shahe su ta shahe mu. Asali ma 'yan ta'adda yanzu da ake fama da su a yankin Talabiri da na Tawa daga kasar Mali suke tsallakowa su zo su yi ta'addanci su koma kasar Mali. Me ya kamata shugaban kasar mu yayi? Ya rungumi kasar Mali, su sasanta da kasar Mali, su yi zaman kirki saboda a tsaya a cimma maslaha, a gano me ya kamata a yi saboda a yi maganin ta'addanci. Ba wai a lokacin ne shi yake neman kirkiro matsala tsakanin shi da kasar Mali. Ina ruwanka da kasar wasu, ka tsaya kai maganin kasarka in abun ne, in ka iya. Kuma shugaban kasar mu na yi yakinin cewa yana caccakar kasar Mali ne saboda kasar Faransa ta yaba shi. Inda turawan ga kasar na Faransa mutanen arziki ne, dan me da aka koro su daga kasar Mali suka zo ka karbe su hannu bibi a kasar mu? Ai in mutanen arziki ne ya kamata a ce sun yi abin da ma dan kasar Mali ta ji haushi, sun yi mana wannan abun, koda da gangan ne ma. Su yi wani abu wanda kasar Mali za ta jan haushi. To amma shiru kake ji, yanzu ne ma sabon ta'addanci yake ƙara salo a cikin kasar mu ta Niger. Ko a banza kasar Mali yanzu tafi karfin kasar Niger wallahi. Duk wani wanda yake son kasar Faransa, duk wani wanda yake son sojan Faransa, mu ba mu san shi duniya da lahira, ba mu kauna shi, kuma ba mai kaunar Niger bane, ba mai kauna al'umma Niger bane wallahi. Ku hito ku gaya ma juna gaskiya. Na lura da 'yan Niger da yawa wasu kishin farti ne suke yi, ba soyayya Niger suke ba. Saboda kana son tarayya, baka so a ce 'yan tarayya sun yi laihi. Saboda kana neman mukami cikin tarayya, saboda 'yan tarayya sun ba wani dan uwanka mukami, sai baka so a hito a ga laihin tarayya. Haka al'umman mu na Niger suke, wanda ba san ciwon kanunsu ba, ba san ciwon kasar su ba.
duk wani wanda yake goyon bayan sojan Faransa su zauna a cikin ƙasar Nijar wallahi ba masoyin Nijar bane, ba masoyin talakawa Nijar bane wallahi. Ba ku so a hito a gaya ma juna gaskiya ne. Tarayyan mi, fartin tarayya ba farti bane na sahabbai, ba fartin ma'asumai bane, ba fartin annabawa bane. Ku hito ku gaya ma juna gaskiya. In a matsayinka son zuciya ya hana shi bai bari yan kasan mu su bari yan uwansu su hito su ga gaskiya, wai a da yi magana a tarayyan mi